Allah ya isa. Wai ina za ku kai mu ne? Kasar ta ku ta mace. Amma koya ko kuke mora arzikin haƙina mu kun ki ba mu to Allah ya isa. Ina za ku je da mu? Kasar ta ku ta mace. Amma koya ko kuke mora arzikin haƙina mu kun ki ba mu to Allah ya isa. Ta'ala na kai wa duka kuka ina wuni. Kasar haihuwar uwa uba na haɗa da ni. Mafarkin da na yi ashe yana nan adab da ni. Na farka na tashi an kace an siyar da ni. Ashe shugaban da na yi wa aikin ya da ni da shi an ka shirya haka kafin ya karasa kuce Allah ya isa. A duk duniya kasar ka san kasar ka ce. Komai za ka rarumo shi nan za ka killace. Amma ni a yanzu tawa na gan ta firgice. Kalilan suke ta ci su sha su yi sakace. Laifi ma sai wanda bai da shi an ka binkice. In mai shi ya yi shi ba gaji ko a fallasa. Ina za ku je da mu? Kasar ta ku ta mace. Amma koya ko kuke mora arzikin haƙina mu kun ki ba mu to Allah ya isa. Kasa ta a yau ake siyan da a sai da shi. A kore gari guda a mai shi babu shi. Talauci kasar mu mun kawance da mu da shi. Wakilci na ni da kai da shi duka babu shi. Da yunwa da babu fatara ta zamo kashi. Na bayan mu ba su ta da hannu mulangwasa kuce Allah ya isa. da zaɓe kwaya ta mu su taso adabu da mu. Suna ba mu 'yan kuɗi mu karɓa su sai da mu. Amma ran da za a karmu ba sa kula da mu. Wannan rayuwar mu ko miyo ko babu mu. Su dai ba ruwan su in kujerar su ta isa. Ina za ku je da mu? Kasar ta ku ta mace. Amma koya ko kuke mora arzikin haƙina mu kun ki ba mu to Allah ya isa. Ana kashe al'umma daban da cikin gari. A ƙauye noma ake a yau babu zahiri. Tsada hawa take kuna ji gari. Ku samar da mafita kun kyale mu garari. Idan har bukatuwar ku ce ku yi ta ayari. Ku zo mu dan mu bi ku to Allah ya isa. Allah ya isa. Kasar soja wai uwa ake yi wa garzali. Da bandit ya ɗau waya ya yi hoto a dandali. Ya ɗora a media yana ƙara garzali. Da sunan gari gurin kuna ƙara tozali. Yana nuna inda ya yi abin tsafa hankali. Ashe ambatan tsaro kuke Allah ya isa. Ina za ku je da mu? Kasar ta ku ta mace. Amma koya ko kuke mora arzikin haƙina mu kun ki ba mu to Allah ya isa.